Allah ya matsi bakin wani bawan Allah fa ya ce wasu 'yan sanda guda biyu ne suka kashe Dadiyata. Yanzu nake muku bidiyon nan fa, batan Dadiyata ya nufi shekara 7 zuwa 8 kenan. In salatul ga'ib, 'yan uwansa, 'yan social media an yi cikiyar har an gaji da cikiya. Ya ce akan idansa wasu 'yan sanda guda biyu masu suna CSP Husaini Gimba da Hassan Gimba suka kashe Dadiyata akan idansa, kuma suka ce masa idan har bai da sawasa ba shi ma su masa da suka yi Dadiyata. Babbar abin tambayar da duk wani mai hankali zai anan shine me yasa duk shekaru shirin bai fito ya faɗi wanda suka kashe su ba sai yanzu? Ya kamata a yarda da maganar sa ko kuwa? Da farko shi Dadiyata an sace shi ne ranar 2 ga watan August 2019. Harabar gidansa ya dawo zai bude gate ne fa suka zo suka kama shi suka tafi da shi. Suka zo ɗauke shi akan idan matarsa basu ga masa suwaye su ba. A wajen ya bar motar shi dawar da bai yi ba kenan har yanzu. Kuma idan ba ku manta ba a watan da ya gabata fa Yan Rufai ya fito ya magana a social media yake cewa me yasa ba a magana akan abin. A inda yake cewa lokacin Dadiyata fa ba su gwamnatin Ganduje yake. A inda kusan da indirectly yake so ya ce fa kamar gwamnatin Baba Ganduje na sa ni wajen batan bawan Allah nan. Wanda nan take dai sai suka bude file din fa suna bincike akan shi dai. To kwatsam sai jejen nan ko in ce yau din nan shi wannan Musa Muhammad Kamarawa din ya fito. Kuma wannan Musa Muhammad Kamarawa din tsohon special advisor ne fa ga tsohon gwamnan Zamfara wato Bello Matawalli. A inda yake tabbatar da cewa fa akan idan shi aka kashe Dadiyata a operation Yaki police station da ke jihar Kaduna. A inda kai tsaye jefa wannan zargi na cikin wasu 'yan sanda guda biyu, sannan ya kira wani 'yan sandan Gimbo ya ce da shi aka hada aka yi wannan aika. Kamara ya ce babban dalilin da yasa bai magana ba shine fa sun masa barazana da cewa fa karshen zai kasance irin Dadiyata in dai bai shu da bakin sa ba. Tuni kai tsaye aka kira da IGP of police fa da ya tabbatar da cewa an yi binciken adalci akan wannan case din. Sannan mutanen social media ciki da bai su ma suna kira da a zo a yi adalci akan wannan case din.